ɗan kanawa ne ƙalubale ciwon cikin barewa a cikin dawa. Rayuwa haka take ƙalubalen da ke a cikinta, zuciya kada ka bari damuwa ta san muhalli ta kwanta. Mai baiwa haka take zai sha gwagwarmaya kafin a ganta, kaga wuya har tsanani sun yawa haɗau kaka na kusanta. Kar ka yanke kauna kalila sara take zuwa, kar ka shuka barna sai masara ke isken ruwa. Ɗan kana wani masu sauraro buɗe kunnuwa, ƙalubale ciwon cikin barewa a cikin dawa. Wanda ya ɓace hanya da tunanin burinsa zai cike, wanda ya rufe wanda ya kashe wani ko na yin kace ne. Rayuwa ta lura misalin wata da zara, Rabbu ne yake in karɓe shi don ga addu'a. Ƙalubale duk mai rayuwa ya shirin gwagwarmaya. Ina a tunanin rayuwa ya zambaya ni ga 'yan uwa su gane cewa haƙure shi ne ya zama tsanin hawa. Kamar na yoho inda bido rashin abin da na alhaɗo, kasa na zamto da ne ba ni kamar rike furuwa. A rashin gini in har tara madadi kasa a dandin kara, tarin basira bai sanya manya kai can kokuwa. Ko jinjire na wata bisa hadare jida a san farmasa, bayan da za a yi a gane yana da haske ko kusa. Manja wuta na za ƙasa, tuyar ashe ba albasa, zancen na tausa ma'anar sai inda hausawa kusa.